ya yi ta kare malam wala ka jama'i ta masa ki sai sauka mai gidan lokaci ikon Allah kai zaki yo lahu fi sha'atullah lahu fi sha'atullah magana magari gashi nan an shiga turmi na biyu gashi nan an shiga turmi na biyu ga mai gida yalo ya sauka ga alajar da ikon Allah to ga Yusuf to iyayen gida ba lada a wajen a gaban Yusuf Allah sarki magana ta gaskiya ne malam Usha magana ta gare kuya da mu kalla sa la ilaha illallah za a shiga turmi na uku kenan za a shiga uku kenan to ya za a yi to ba bari magana ya za a yi bari magana kai ya sa kenan magana ta gare dan shi